Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa gami da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alheri kashi na 2. Ruƙayya ta ɗago rinannun idanunta ta dube ta amma bata amsa ba. Ta nuna kanta ta ce, "Ni wace ce?" Ta ce cikin rishin kuka, "Hajiyata." Ta ce, "Idan da gaske kin yarda ni hajiyarki ce, wadda baki da wadda ta fita bayan uwar da ta haife ki, ki gaya min damuwarki akan auren Aliyu. Ni kuma in na ji hujjarki a bakar ɓaci, kin san na ai, ba zan bar Usman ya miki auren da ba kya so ba, wallahi sai in bana raye." Ta sa hannu biyu tana share hawayenta cikin gaskata furcin hajiyar. Cikin sanyin murya ta so mai wa hajiyar bayani. Tunda na dawo gida ranar da muka yi kandi, dadi ya ce in ce da Aliyu ya fito. Domin ya daɗe da yin alƙawarin da zarar na ƙare makaranta aure zai min. Ba zai bar ni in ci gaba ba don komai ba wai sai don saboda na fiye rau kai da taurin kai da ƙirifiri. Ya sha gaya wa mama idan ya bar ni na shiga babban makaranta ba zai iya tankwara ni ba. Ni kuma sai a yanzu ne na san wasu abubuwa game da shi Aliyun, waɗanda a da ban sani ba, ko in ce ya min ƙarya ya ɓoye mini ya yaudare ni. Wallahi hajiya na tsani mutum maƙaryaci, to shi kuma Aliyu halinsa kenan. Kin san na sha gaya muku hajiya ba zan taɓa auren mai mata ba, domin ba zan taɓa mance halin da muka shiga ba a san da dadi ya aure anti Jummai ba. Mu da mama da shi kan shi dadin, ke ma kuma kin sani, wanda ya janyo muka rayuwa ta shekaru 10 ba tare da mahaifinmu ba, wanda da ba dan ke ba, da ban san wani irin kuncin rayuwa za mu fuskanta ba. Wallahi ko a lahira hajiya bana fatan Allah ya haɗa ni da kishiya. Ta yi shiru tana haɗiyar numfashi da ƙyar cikin matsanancin takaici. Na taso wani miki da ya daɗe yana kwance a zuciyar mutum. Hajiya bata katse ta ba domin ta san abin da take tunani. Murmushi kawai ta yi. Sai da ta mula don kanta ta ci gaba. Farkon haɗuwata da Aliyu a Gombe ne, na je hutu gidan Anti Asi ƙanwan mama. Farat ɗaya na ji Aliyu ya shiga raina saboda wasu dalilai. Muhimmi shine kasancewar shi ɗan Gombe. Ni kuma duk wanda ya fito daga Gombe, wannan gari abin so ne da girmamawa a gare ni. Ba don komai ba sai don cewa su ne suka rufa min asiri, ni da uwata a san da duniyar mahaifinmu ta juya mana baya. Da farko na tambaye shi ko yana da mata, dan Aliyu ko a lokacin ba yaro ba ne, aƙalla zai girmi yayan Nafisa. Ya rantse min wallahi a kaina ya fara sha'awa aure, don haka na sake da shi muke soyayya har zuwa sanda na kawo shi gare ku. Ya kuma ce min shi ma'aikaci ne a bankin Arewa saboda ya raina min hankali. Don kuɗi kam da suturu na kecare ni yana da su, amma ni wannan ba shi ne a gabana ba. Kawai na san ina masa so ne na tsakani ga Allah, kasancewa ta mace ta farko da za ta shiga gidansa. Ni dai burina a rayuwa kenan. In zauna ni kaɗai babu kishiya, in auri miji ni kaɗai, mu shimfiɗa rayuwa irin taku da babansa Nafisa, mai cike da aminci, nagarta da ƙaunar juna da girmama juna tun daga ƙuruciya har girma. Babu tashin hankali ba wulaƙanci, sai zama na soyayya da ƙauna mai ɗorewa ta fi sabilillahi. Hajiyar ta yi murmushi, Ruƙayya ta ci gaba. To kwatsam a wannan hutun namu na ƙarshe ya zo min bizitin, shi da ƙanwar shi Rufaida za ta yi sa'ata. Akwai wata roommate ɗina, Nana, ita ma 'yar Gombe ce. Tana ganin Rufaida suka dafe juna suna murnar ganin juna. To bayan tafiyar su ne nake tambayar ta ina ta san Rufaida. Wallahi hajiya buɗar bakinta sai cewa ta yi, ai matar Aliyu yaya Rufaida, anti Aisha ƙanwar mamanta ce. Sukan haɗu in dukkansu sun je mata hutu. Ta ce 'ya'yan anti Aisha 3 da Aliyu, kuma shagonsa da ke cikin babbar kasuwar Gombe kusa da shagon yayanta ne, abokinsa ne sosai. Wato dai Aliyu ɗan kasuwa ne, ba ma'aikacin bankin Arewa ba kamar yadda ya ce. Wallahi hajiya a lokacin ban yadda ba, saboda ban taɓa tsammanin cikakken mutum kamar Aliyu zai iya karkace kai ya kantara ƙarya haka ba, wai don kawai a aure shi. Me ya rasa da sai ya yi ƙarya zai samu mata aure? Me ya abin min ƙarya da aikin banki? Ina ruwana da wani aikin banki? Wato ma makwaɗaiciya ya ɗauke ni ko ɗiyar matsiyata? Na ce da Nana, kai ban yadda ba, ƙarya take. Ina, ba dai Aliyu na ba. Ganin yadda nake ɗume, ta tambayi abin da ya sa na damu haka. Ban ji nauyi ba na gaya mata Aliyu yana a matsayin fiance ɗina ne, amma ya ce min baya da mata. Nana ta ce idan baki yadda ba, ranar da za mu je ɗauko kayan practical, na yi miki alƙawarin ki bi ni, zan kai ki har ɗakin matar Aliyu. A gaba ɗayan kwanakin da suka biyo baya, ban yi barci ba. Ita kuwa Nana da bi ta dage sai ta kai ni, ko don ta yi ‘yar uwarta kishi. Ranar ɗauko kayan practical na ƙarya gidan Anti Asi ƙanwar mama na zan ɗauko nawa kayan. Don haka aka bar ni na bi direban su Nana. Muna tafi tun daga Bajoga har Gombe, ban san inda kaina yake ba saboda tsoron abin da zan je in tarar, kada farcin Nana ya zama tabbatacce.
Gidan yana nan a commercial area. Nana ta danna ƙararrawa, wata mace fara tas gajera irin fulanin komo ta fito ta buɗe ƙofa. Kallo ɗaya ne mata na ga tsaba kamanninsu da Nana. Da ƙyar na iya ɗaga ƙafa na shiga falon. Tangame man hoton Aliyu da matar suna sanya wa juna kek a baki ranar dina ɗinsu shi na fara yin tozali da shi. Na koma gani disu-disu. A haka muka zauna cikin kujera tana lale da 'yan matan bajoga. Ta tafi ta kawo mana ruwa da lemu. A lokacin yara guda biyu suka dawo daga makaranta. Kallo ɗaya ne musu na tabbatar na ga 'ya'yan Aliyu tun daga kai har yatsun kafa. Ga kuma ɗaya yana rarrafe a tsakar ɗaki. Tunda na ji ƙugin motar Aliyu ciki na ya ƙulle. 'Ya'yan hanjina suka dunƙule waje ɗaya. Yawun baki na ya bushe. Na sunkuyar da kai ban ƙara ɗagowa ba. Tun daga bakin ƙofa yake kira. Darling, I'm back. Daga can cikin kicin ta amsa. Welcome daddy, gani nan zuwa. Ya shigo falon amma ni bai gane ni ba saboda kaina a sunkuye yake. Dan haka ya saurin sauke hannu a cikin kunya ya ce a'a, Sanana ne. Ta fito ɗauke da tire da ta ɗaura lemon kwali da kofuna da ruwan ragwalis ta ƙaraso. Kafin ta ajiye sai da ta bashi hot kiss a kunci. Kana ta zo ta ajiye mana ta koma kujerar da yake ta zauna a masangalinta. Da na ga Nana ta zame tana ga yadda shi ni ma sai na yadda ta yi. Na zamo daga cikin kujerar na ce, ina wuni? A hanzarce ya juyo ya dube ni. Ni ma ne mai ƙyar da ido. Ban ƙara cewa komai ba na miƙe na fito. Ya biyo bayana yana ta magiyar in tsaya in saurare sa. Wallahi Hajiya a take na ji na tsane shi. Duk wani so da nake mishi na neme shi na rasa. Me ake da makaryacin mutum dan Allah? A gani na aure ba abun wasa bane da za a gina shi akan ƙarya. Matsayin aure ya wuce nan, ƙimar shi da darajar shi sun fi ƙarfin haka. Tunda ba abu ne da ake tunanin yi na ƙayyadadden lokaci ba. Abu ne wanda ake sa ran idan an yi shi yayi ƙarko har abada. Abin haushin ma ga ɗa namiji magidanci kamar Aliyu. Kafin ya ankara na tari mashin na haye, na ce kai ni je ka da fara unguwar da Anta Asi take. Na ɗauki duk abin da nake bukata na practical. Washe gari na motar kasuwa na koma makaranta. Amma saboda rashin kunya irin na namiji, kafin in koma gida ya je ya kallame dadi. Ya tura kayan sanya rana da na lefe, duk ba tare da ya nemi izini na ba. Da na dawo ne nake gaya wa mama. Ita ma ranta ya ɓaci, ta ce ai har ya turo lefe da kayan sanya rana. Na sa mata kuka na ce ni wallahi ko na rasa mijin aure ba zan aure shi ba. Ta je ta samu dadi da zancen ƙaryar da Aliyu ya yi. Ta ce da shi wannan abin dubawa ne, ba kishi ce abin dubawa ba. Duk mutum maƙaryaci ba namiji ba ne da ya cancanci a bashi aure. Buɗar bakin dadi sai ce waye, mu gaya masa inda Allah ya ce kada a aure mai mata. Kuma maza masu iyali sun fi riƙon aure. Kuma yau Aliyu ya gaya masa dalilin shi na ƙin sanar da ni yana da mata da wuri. Shine dan ya lura ba zan yarda in aure shi ba idan ya gaya mani. Alhalin shi kuma yana matuƙar sona. Niyyar shi sai bayan an yi auren sannan ya gaya mani yadda zan fahimce shi. Kuma yau ba gida ɗaya zai ajiye mu ba. Ya ƙare da cewa da ita, ni na kawo mai Aliyu ba wani ba, balle in ce an yi min auren dole. Shi ba ƙaramin mutum bane da zai zauna yana ɗaukar gutsiri tsoman yara. Dan haka ta tashi ta bashi waje tun ranta bai ɓaci ba. Mama ta danne ɓaci ranta ta ce, sai ƙaryar da ya na cewar shi ma'aikacin banki ne, alhalin ɗan kasuwa ne. Ta ce, anya dadi mutumin da zai gina neman auren shi akan ƙarya da ƙarairayi abin amincewa ne? Dadi ya ce da ita, abin da ake nema a aure abu uku ne, shine nasaba, sana'a da muhalli. Kuma duk ya binciki Aliyu a kansu, babu wanda ba shi da shi. Dan haka ta tashi ta bashi wuri. Kuma mu fara shirin mu daga yau domin tuni ya tura iyayen Aliyu sati mai zuwa su kawo sadaki a ɗaura aure kamar wata wadda ake neman kai da ita. Shine na roƙi mama ta bar ni na taho wajenki. Na san ke kaɗai ce zaki iya tsawatarwa dadi ya fahimci illar da ke tattare da irin wannan auren tunda bana so. Auren soyayya ma a wannan zamanin kaka ya ƙare. Wallahi yanzu bana son Aliyu daidai da ƙwayar zarra. Idan kuma dadi ya dage akan maganarsa, to wallahi duniya zan shiga, ba za ku ƙara jin ɗuriyata ba. Ta ci gaba da kuka sosai. Dariya ta baiwa Hajiya, dan ta san duk barazana ce irin ta Riƙayya, amma babu inda za ta iya zuwa ta ban mamanta saboda san da take mata. Riƙayya da ba ta iya kwana a ko'ina daga wajenta sai ɗakin maman saboda tsananin shakuwar da suka yi. Kai ka ce ba 'yarta ta fara bace. Duk wani fallancin Amina in dai akan Riƙayya ne ta ajiye shi. Ta ce, na ji daina kukan haka nan. Ta dakatar da kukan amma bata fasa shashsheƙa ba. Hajiya ta rungumo ta ɓarin jikinta na dama, tana jijjiga ta a hankali kai ka ce 'yar goye ce take lallashi ba ƙatuwar budurwa ba. Ta ce, bari ni da shi. Jibi Litinin idan Allah ya kai mu zan je da kaina in same shi har Jalungwa. Me ake da makaryacin mutum, ni ma ban goyi baya ba. Riƙayya ta ji daɗi, bakinta ya kasa rafuwa, ta sunkuya ta kama ƙafafun Hajiya tana godiya. Haƙiƙa ba tun yau ba ta tabbata a duniya baya ga iyayenta ba ta da kamar Hajiyar Legas. Sunan da ta liƙa wa Hajiyar kenan tun tana ƙanƙanuwa. Yadda kuma take jin mahaifiyarta, haka take jin Hajiya cikin ranta. Wace ce Riƙayya, kuma me ya asalinsu? Asalin kakan su Riƙayya Malam Abdullahi Dauro, mutumin Jalungwa ne iyaye da kakanni.
Jauro Abdullahi malamin addini ne sananne a garin Jalingo. Malami ne mai karantarwa, ba shi da komai sai tarin ilimi. Matarsa ɗaya, Ma'u, wadda Allah ya azurta da haihuwar 'ya'ya biyu kacal, Yahanasu wato Umaima, da ƙaninta Usman da suke kira Shehu. Tun suna ƙanana Jauro da Ma'u suka rasu, ba su bar komai ba sai gidan da suke ciki da karsanoni 3 masu shayarwa da shanu 2. Umaima ita ta ci gaba da kula da ƙaninta Usman ta fannin zuwan shi makarantar boko da ta allo akan lokaci, tsaftar jikinsa da abincin da za su ci. A lokacin ita budurwa ce kimanin shekaru 14. Babu irin wahalar rayuwar da basu gani ba, domin ita Umaima sai da ta kai ta da yin wanke-wanke da shara a gidan masu kuɗi, sannan ne za ta yi musu guzuran ɗan abin da za su ci a leda ita da Usman. Ta kuma samo masa kwancen kayan 'ya'yansu, ita ma tana samun kwancen zanuwa masu tsada daga Hajiyar da take yi wa aikatau domin mutuniyar kirki ce. Su ba 'yan Jalingo ba ne, 'yan Kano ne, kasuwanci ne kawo su Jalingo. Zaman Umaima da Hajiya Kubra wadda ta ɗauke ta kamar ɗiya cikinta, ya sa ta soma washewa tun daga cima mai kyau ga suturu, uwa uba kwanciyar hankali. Babu abin da Hajiya bata sani ba gaba da su Umaima ba. Ta kuma fahimci cewa maraici ne janyo mata ba wani dalili ba, da burin da take da shi na ƙaninta Usman ya samu karatun bokon da ya ƙwallafa rai a kai. Don haka ta ja Umaimar a cikin amana suke taimakon juna. Aliyu ɗan batta ƙani ne ga Hajiya Kubra uwa ɗaya uba ɗaya. A lokacin da ya kammala digirinsa na farko aka turo shi bauta ƙasa jihar Adamawa nan Jalingo. Ba inda ya masauki sai gidan yayar shi, inda anan ne ya ƙyalla ido ya ga Umaima. Ya kuwa ce nan duniya babu wanda yake so sai ita. Babu shakka Umaima na daga cikin fulanin usulin Taraba, masu bayyanannen kyau irin wanda duk wahala duk talauci kyawunsu baya taɓa ɓuya. Balle Umaima da ta samu zaman jin daɗi tare da Hajiya Kubra. Ta yi shar kai ka ce 'yar cikin ta ce, sai dai ita baƙa ce, ta inda zaka gano bambancin su kenan. Hajiya Kubra ita ta shige wa ɗan uwanta gaba, ta aura mai Umaima, duk wasu abubuwa da ya dace iyaye su wa 'ya, ita ce ta yi mata. A lokacin shi ma Aliyun ba shi da komai sai tarin ilimin boko ko gidan kanshi ba shi da shi. Don haka sun fara zama a wani gida cikin gidan iyayensa da ke garin Ɗanbatta, inda ta baro Usman yana ci gaba da zuwa makaranta a hannun Hajiya Kubra, ya kuma canja ayyukan da Umaima ke mata. Shekarunsu 3 cif cikin rayuwar maleji da taimakon iyaye, kafin Allah ya ba su ɗansa na fari. Kuma a shekarar ne Aliyu ya gamdakatar da samun aiki da hukumar shige da ficen jiragen ruwa ta ƙasa, wato Nigerian Port Authority, reshen jihar Lagos. Bayan da ya kammala digirinsa na biyu, da haka suka tattara suka koma Lagos, inda suka fara zama a gidan gwamnati. Da Usman ya kammala karatun shi na sakandare, ta ɗauke shi suka samo mai gurbi a Lagos State University, inda za ya karanci aikin jarida. Da haka rikon shi dawo hannunta, suka ci gaba da rayuwa tare. Ita ce uwarsa, mai gidanta ubansa. A lokacin Ɗanbatta ya zama wani babban kusa a Port Authority, ya fara yi musu ginin gidan da suke ciki a halin yanzu. Shekaru 5 ya kwashe yana ginin kafin su koma. Bodi da nasara ta kowane fanni ya ringa shigo musu. A yanzu haka Alhaji Aliyu Ɗanbatta shi ke rike da igiyar Port Authority na ƙasa baki ɗaya. Ya kuma mallaki jiragen ruwa bila adadin nashi na ƙashin kansa, waɗanda ke saukewa al'umma kaya, musamman motoci daga Germany, America da Japan, furniture daga China, da duk wasu shige da fice na kasuwanci da ya danganci overseas ta hanyar jiragen ruwa. Ɗanbatta Shipping na ɗaya daga cikin kamfanonin jiragen ruwa da ake tunƙaho da su a Afirka. Ba kayan jama'a kaɗai suke saukewa ba, suna jigilar passengers masu sha'awar tafiye-tafiye ta jirgin ruwa. Suna kuma sauke motocin noma da katafilolin ginin tituna daga Amurka su zuba a kamfanoninsu na Ɗanbatta Motors. Har ila yau suna sauke containers da a yanzu suka cika gari daga Ingila domin sayarwa. Duka wannan yana tafiya ne a sauƙaƙe da taimakon ɗaɗe tamkar da dubu. Ɗan Ɗanbatta jikan Ɗanbatta, wato Saifullahi Aliyu Ɗanbatta. Ba a jima ba Alhajin ya ritaya daga gwamnati, ya zauna a babban ofishinsa na Ɗanbatta Shipping matsayin mamallakin proprietor, yayin da Saifullahi ke matsayin mai gudanarwa, wato managing director na duka kamfanin Ɗanbatta. Wannan wani nauyi ne mai girma da 'ya'ya 10 ya kamata su yi shi, amma Saifuddin kaɗai sharewa Alhaji Ɗanbatta wannan hawayen na rashin 'ya'ya. Bayan karatu mai suna karatu akan Marine Law daga Jami'ar Wales, a yanzu haka rike yake da dukkanin igiyoyin kamfanin shi kaɗai ransa, daidai da rana ɗaya bai taɓa gazawa ba. Ɗanbatta Group of Companies shine babban reshen su, wanda ke a birnin tarayya Abuja. Sauran kamfanin duka na ƙarƙashinsa, kuma a nan ne Saifuddin ke gudanar da yawancin harkokinsa, inda Alhajin ke kula da Ɗanbatta Shipping da ke garin Lagos. Ɗanbatta Motors kamfani ne na motocin zamani zalla, waɗanda ke da reshe a Kwatano, Port Harcourt, Abuja da Lagos. Kamfani ne da ke shigo da sabbin motoci latest, wato ƙera jiya daga shahararren kamfanin nan General Motors ɗin America, wato dai daga makirarsu sai jiragen ruwan Ɗanbatta sai shagunansu. A kamfanin ne kaɗai zaka samu motar nan mai aiki da caji, Chevrolet Bolt a Najeriya gaba ɗaya. Duka suna ƙarƙashin Ɗanbatta Group of Companies, wanda Saifuddin ke jagoranta. Da yawan mutane kan kalle shi da fuskoki guda biyu. Na ɗaya,
Shi ɗin ɗan lela ne a wajen ubansa Biloniya, Alhaji Aliyu Ɗanbatta. Na biyu mugun ashari ne, amma fa ga wasu ƙalilan mutane makusantan shi, waɗanda ɗimbin alherinsa da kirkinsa ya taimaka ainin wajen ba shi siffar mutanen kirki, ya kuma rufe bakin duk wasu ƙananan zargi da za a iya yi a kansa. Haka aurensa da ya yi ba zato ba tsammani a lokacin da kowa bai tsammana ba, yana kan gabar murza tashan ƙuruciyarsa da cin karensa ba babbaka, ya shafe duk wani tabo da mai ƙurilla zai iya don son binciko ainihin haƙiƙanin asharancin nasa. Matashin da a ƙiyasce zai shekaru 32 kuma wanda ya dama ya kutsa cikin ilimin kasuwancin rayuwa daban-daban, ko makiyinsa zai ba da shaidar jarumtakar shi a tun tasowarsa, wato lokacin da ya karɓo cikakkun takardun kammala karatunsa har zuwa digiri na 2, ya ɗora hannu akan dukiyar mahaifin nasa kimanin shekaru 5 kenan a baya. Tamkar wanda ke al'amarin yayyafa rahama, komai ya bunƙasa ya ƙara haɓaka cikin ƙudurar Ubangiji, har ta kai ga Turawan Jamus da na Amurka sun san da zaman Ɗanbatta Shipping, suka soma hayar jiragensu domin amfanin kansu da son haɗa kai da su don cimma manufa ɗaya, duka ta hanyar shige da ficen jiragen ruwa. Idan ka dube shi daga duma na farko kaga Hajiya Umaima, ko kai tsammanin ɗa ne ga Usman Jalingo saboda tsaba kamanninsu. Bai ɗebo komai daga baƙaƙen Ɗanbatta ba, dogo ne kuma miƙaƙƙe da tsayayyen kafaɗu masu burgewa, ma'abocin faffaɗan ƙirji da kuma kakkarwan jiki. Sai kuma ya ɗan ranƙwafo kaɗan da yadda zubin halittarsa ya ba da ƙirar wani mutum mai tsaren tsayi mai ban sha'awa, kai ka ce wani baƙo ne daga Casablanca, Morocco. Fuskan nan suwal, cikakkiya kuma zagayayya, rounded face, ma'abociyar gargasa ta gashi a kowane mahallinsa, wato gira, saje da gashin bakin da aka saita musamman ya haɗe da gashin haɓar, man's pride, na sassalƙan gashin mutanen Jalingo, baƙi kuma mai sheƙi, wanda ga dukan alamu ba a taɓa gazawa da kulawa da adana shi ba. Suturar shi a kullum suit ne, baƙi da ratsin fari, ko baƙi da ratsin gire, wato toka-toka. Da wuya ka gan shi da launin wasu kayan daban ba waɗannan ba. Baya amfani da rufaffen takalmi sai buɗaɗɗe na fata. Agogon hannunsa a kullum silba ne, swatch. Baya amfani da golden. Madubin idonsa mai duhu ne, dark glasses. Baya amfani da farin gilashi, wanda yake amfani da shi kaɗai a duk lokacin da yake son ɓoye halin da ƙwayar idanunsa ke ciki. Design ɗin shi a na komai ɗaya ne, 'yan gidan Marks and Spencer. Haka motar hawan shi, kowa ya tabbatar da guda ɗaya ce tal, Opel Astra, baƙa sidik, sautin takun shi ɗaya, baya taɓa canzawa. Idan ka ji ya canza taku, to tabbataren shi ne ya ɓace. A sa'ilin ne zaka ji yana taku da ƙarfi kuma da sauri, kwaf kwaf kwaf, kamar ya fasa maple, ko kamar ya kifa. Ta hakan ne kaɗai hajiyar shi ke gane ran shi ya ɓaci. Ta fannin halayya kam, kowa ya san yana da alheri. Abin hannun shi bai taɓa rufe masa ido ba, kullum bayarwa yake kuma kullum ƙara samu yake. Amma an ce zuciyar mutum birninsa, sunan littafin takurar da muka gama. Mahaifin Rukayya Alhaji Usman Jalingo ba wani mai kuɗi bane sai rufin asiri. Tsohon ɗan boko ne, ɗan takife mai kifaffen hali da wani irin bauɗaɗɗen ra'ayi. Abin nufi, duk abin da mafi yawan al'umma suka raja'a a kai, he opposed it. Kafiya da rashin son wargi ta ko'ina, wato ba a sa shi kuma ba a hana shi. Ya yi aiki da ma'aikatan gwamnati da dama, a yanzu haka dai da gidan talabijin ɗin jihar Taraba yake aiki, daidai gwargwado asirinsa a rufe yake, sannan a tsaye yake akan ilimin 'ya'yansa 5 ta hanyar kai su makarantu masu kyau, ko da zai kwana ya wani bai ci abinci ba. Rukayya ita ce babba, amma ko kaɗan babu jituwa a tsakaninsu, haka babu shakuwa ta ɗa da mahaifi ko ƙanƙani a tsakaninta da babanta. Kullum kowannensu kuka yake da halin ɗan uwansa. Rukayya na da wani ƙullace akan babanta da shi kansa ya sani, don haka ne sau tari duk kafiyarsa da halinsa yana shayinta. Yakan ce macijin sari kanoke ce, mai kaushin hali, fitananniya, ba ta yi halin uwarta ba. Bayan a zahiri shi kaɗai take wa wannan, amma ba haka ba ne. Ba ta yadda ya takura mata ba, yanzu nan sai ya neme ta ya rasa a gidan, ta yi yaji gidan danginta na wajen uwa a Gombe, inda a nan ta tashi, ko Legas, wurin yayar da baya da kamarta, inda bai isa ya ce don me ba. Abu kaɗan zai yi sanda tana ƙarama, ta ce, yanzu ne ka san mu 'ya'yanka ne? Tun maman na dukanta tare da buge mata baki a duk sanda ta irin wannan furcin, har ta gaji ta koma lallashi da nasiha. Sannan ne Rukayya ta sako ta soma gaishe shi, ta kuma daina masa wannan gurin, ta nemi gafararsa. Rukayya na son uwarta fiye da ubanta. Wannan na da nasaba da sakin da ya mata da tsohon cikin Hafiz mai bin Rukayya bayan zaman uquba da ta yi na shekaru 2 a hannun Jummai abokiyar aikinsa da ya aro rana tsaka. Suka tattara suka koma Gombe gidan iyayenta. A lokacin mahaifiyar Mama Amina ta tsufa kwarai, amma a haka take dama koko tana sayarwa don nema masa abin da za su ci. Dan mijinta babansa Aminan ya daɗe da rasuwa. Tare suke da Asi ƙanwan mama a gidan, ita kuma tana tallan gasara lokacin ba a yi mata aure ba. Da haka ɗakin Asin suka share suka zauna dukkansu. Wannan ne mafarin shakurar Anta Asi da Rukayya. A nan aka haifi Hafiz,
aka kuma yaye shi. Daga baya Asi ta samu miji, wani malamin makarantar firamare, aka yi mata aure. Banda tabarma da fulo da kwanuka da buta da maman ta tattara 'yan kuɗin da ta taho da su daga Jalingo, ba abin da aka kai wa Asin ɗaki. Wannan bakin cikin da suka gani ne a auren Asi ya sa Amina yin zuciyar neman na kanta, kada auren Rukayya ya zo hakan ta kuma samunta. Ta soma tuyar masa da ƙosai a tashar Dukku. Rukayya na riƙe mata Hafiz tare da wanke robobin da kwastomomi suka yi amfani da su. Idan Hafiz ya ishe ta da kuka, sai ta ɗuma masa dundu ta ce, wai ku maza duka haka kuke baku da tausayi ne? To da kukanka za ta ji koko da sakin da ubanka ya mata ta zama mai tuyar masa. Rannan karab kalaman Rukayya a kunnen Amina. Ta daɗe tana mamakin farcin yarinyar 'yar shekaru 7, sai da suka dawo gida ta ce, ya ki Rukayya. Rukayya ta matso gabanta ta zauna, ta ce, me na ji kina faɗa Hafiz ɗazu? Rukayya ta yi shiru, ta ce, to kar in sake ji, ke ma babanki ne, kuma ni ba saki na ba, ni na ga dama na taho. Rukayya ta zambar baki kamar za ta yi kuka ta ce, ni wallahi ba babana ba ne, baban anti Jummai ne, ina gani yana sayo mata lemo da ayaba da tsire suna ci, in na shiga ya kuro ni wallahi ba babana ba ne. Sai ta sa kuka. Maman ta yi shiru tana kallon ikon Allah, daidai a ƙoƙarinta na wanke ƙiyayyen mahaifinsa a zuciyarta. Da ta lura ta samu mahalli mai girma a zuciyar yarinyar, ta ce, kina makaranta ya aiko muku da naku, rana Asi ta zo sai ban ajiye miki ba, na bata na ce ta kawo gwaggo gaba ɗaya. Rukayya ta share hawaye cikin rashin yarda ta ce, wallahi ba sau ɗaya ba ne, kullum. Haushi ya sa maman ta ce, ke dan ubanki idan na sake jin irin wannan a bakinki sai na yanke miki bakin kowa ya huta, kin ji na gaya miki. Ta kama kunnuwanta ta murɗe tare da zuba mata rankwashi mai zafin gaske. Hajiya Umaima na Lagos bata san Usman ya rabu da Amina ba, damo sarkin haƙuri, sunan da ta raɗa mata kenan. Domin ta je ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ta gane wa idanunta irin cin kashin da Jummai da Usman suke mata. Ta yi faɗan ta yi nasihar, ta ja kunnen duka a banza, kamar ƙara ziga su take yi. Daga ƙarshe ne ta yi fushi ta zare hannunta akan al'amarin iyalin nasa. Ta ce ya je duk abin da yake ganin shine daidai. To zuciyar 'yan uwantaka laushi gare ta. A wannan watan dai ta ce bari ta zo ta ga halin da Amina da Rukayya ke ciki, wadda Allah ya sanya mata matuƙar ƙaunata tun tana jaririya saboda kamanninta da ita. Ta yi wa Rukayya tsaraba rankatakaf, direba ya kawo ta ƙofar gidan. Ga mamakinta gidan a buɗe daga waje, amma daga ciki kowane ɗaki a garkame yake da ƙwado. Ta juya za ta fita domin ta shiga maƙota ta tambaya, sai ta jiyo muryar Usman yana cewa, gani nan yaya, ba dai har zaki tafi ba. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba kafin ta nutsu ta juyo da idanunta zuwa ga inda ta juyo maganar. Usman ne tsaye a bakin tagar ɗakin Jummai kamar wani ɗan fursuna. Sai ta ƙarasa har gabansa a hankali ta ce cikin ɗimuwa, lafiya yau Litinin kana gida baka fita aiki ba, kuma an sa kwaɗo a ƙofar ɗakin? Ina matan gidan da su Rukayya? Ya sa hannu yana yarfe gumi, maimakon ya bata amsa abin da ta tambaye shi, sai cewa yi, ashe yaya Jummai bata da mutunci? Wai dan ta ce in bata 5,000 za ta je ta dubo ƙawata a asibiti. Na gaya mata ba a yi albashi ba, kuma ita ma ta sani tunda ofis ɗin mu ɗaya. 'Yar 5,000 ɗin ita ta rage mini, kuma da ita za mu ke cin abinci har zuwa ƙarshen wata. Amma ta sa rigima, ai dole sai na bata, dan na hana shi ne ta sa kwaɗo ta rufe ni, wai na daina zuwa aikin tunda ba abin da yake tsinana mata. Kuma wallahi yaya, idan na ɗauko albashin nan ko taɓawa ba na yi, bayan 10,000 da nake warewa wadda da ita muke cin abinci, ita nake kawo sauran gaba ɗaya, amma duk ba ta godewa. Umaima ta yi salati ta sanar da ubangijinta ta ce, yanzu ina Amina da yaran. Duk wani haushinsa da take ji sai ya kau, matuƙar tausayin shi take ji yanzu. Ba shakka ya faɗa hannun hatsabibiyar mace wadda babu tsoron Allah a al'amarinta sai addu'a. Ya ce, watanni 9 kenan da ta matsa min sai da na sake ta na samu lafiyar bala'in Jummai, kuma tun daga ranar ban ƙara ganin su ba. Hajiya Umaima dan takaici sai ta sa kuka, tana yi tana face hanci da haɓar zaninta ta ce, kai canka, kai babba asara da ka rabu da abokiyar rufin asirinka saboda wannan tambaɗaɗɗiyar. Yanzu dai gaya min tsakaninka ga Allah saki nawa kai mata. Ya sake rufe wani ambaliyar gumin daga goshinsa. Cikin matsananciyar nadama ya ce, wallahi da farko ɗaya na rubuta, amma Jummai ta ce bata yadda ba idan har ban cika shi su ba, ita za ta fita ta bar min gidan. To ni kuma ina son ta sosai, nan na rubuta 3, gashi yanzu abin ya zo ya dame ni, domin sai yanzu na gane zalunta ta take kirkiri, ba ni kuma da yadda zan yi da ita. Umaima dai dan haushi da takaici bata ƙara kallonsa ba. Mota ta faɗa yana roƙonta ta sa direban ta ya yanke kwaɗon da Jummai ta kulle shi da shi ya mata rakiya. Ko gani ba ta yi sosai, ta ce da direban ta su tafi Gombe. Ya yi fakin a ƙofar gidansa Amina. Hajiyar ta fito, Rukayya ta fara hangowa goye da Hafiz, kanta ɗauke da kwanuka rankatakaf da kaskon tuya za ta shiga gidan. Tausayi mai tsanani ya kama ta, ta sa murya ta ce, Rukayya,
Rukayya ta jiyo lokaci guda ta yi fatalin alatsi ne da kayan tuyar mamanta, ta sheƙa da gudu ta ce, Hajiyar Legas, Hajiyata. Hajiya ta rage tsawo yadda Rukayya za ta ji daɗin runguma ta sosai, suka rungume juna. Mama Amina ta fito a fusace daga cikin gidan, jin ƙarar ɓannar da Rukayya ta yi mata. Ɗaya ragowar man tuyar da ya kelaye ya kwaranyo har cikin gidan, tana kimanta irin rankwashin da za ta yi Rukayya fitinanniyar yarinya, don inda abin da Rukayya ta tsana to a rankwashe ta. A bakin ƙofar shigowa suka kicibis da Hajiyar. Ta buɗe baki tana mamaki ta ce, Ashe ke ta gano ta yi watsi da kwanukan nan? To sannunku da zuwa Hajiya. Suka ƙarasa ciki, ta ce da Rukayya ta je ta kwaso kayan da ta ɓarar. Ba su yi wata ƙoƙarar gaisuwa ba, Hajiya ta soma kuka. Amina ke lallashinta ta ce, Babu komai Hajiya, Allah ya yi iyakar zaman kenan. Ta ce, Ni wallahi ban sani ba, kin san na yi fushi, na ce ba zan ƙara dawowa ba, tunda ni ɗin ban isa in gaya masa ya ji ba. Daga baya ne tunanin hannunka baya taɓa riɓewa ka yanke kayar, don haka ne na zo na tadda wannan abun baƙin ciki. Shi ma yana can, tasa ta same shi, tun ba a je ko ina ba haƙi ya soma ɗawainiya da shi. Can na baro shi ta kulle shi da kwaɗo, ba ki gani ba wallahi abin tausayi, don haushi ban jira ta dawo ba na taho nan. Don in na sake maka ido huɗu da ita, ban san abin da zan yi mata ba in huce. Allah ya baki haƙuri Amina, Allah ya wuce zuciyarki tunda abin ba na gyara bane balantana a yi tunanin hanyar gyarawa. Gwaggwa Salma ta shigo suka gaisa, ita ma ta yi ta ba ta haƙuri kamar ta tsinke harshenta. Su duka suka koma lallashin Hajiyar, sai ta ce, Ni yanzu alfarma ɗaya za ki min, ki bani Rukayya in tafi da ita, ta dinga ɗebe min kewa, ke ma kya samu sauƙin wasu wahalhalun. Karab a kunnen Rukayya da ke shigowa, ta koma jikin mamanta ta lafe kamar kyanwa ta ce, A'a Hajiya, ba zan bi ki ba, kada ki kai ni gidan baban Anti Jummai. Ta ce, Ba zan kai ki ba Rukayya, wallahi ba zan kai ki ba, wajen Nafisa zan kai ki. Ta yi ɗan tunani, can ta ce, To Hajiya ta, idan na bi ki wa zai dinga goya wa mama na Hafiz idan tana tuyar masa, wa kuma zai dinga wanke mata kwanukan da za a zuba wa mutane masa. Maman ta so ta doke bakin Rukayya mai shegen surutun tsiya, amma dai ta bari sai Hajiya ta tafi tukunna. Hajiya Umaima ta yi salati ta ce, Amina, tuyar masa kike ina raye? Idanun Amina suka ciko da ƙwalla. Banda abin Hajiya, in ba ta yi tuyar masa ba, me za ta yi? Ita ba miji ba, ita ba aiki ba, ga 'ya'ya ga gyatumarta da ta tsufa ainin. Ba ta amsa mata ba, kuma ba ta da niyyar amsawar. Hajiya ta ce, To dan Allah dan Annabi, daga yau kada a ƙara tuyar masan nan. Na ɗauki nauyin duk wani abu da za ku kashe daga yau har illa ma sha Allahu. Za a buɗe miki account a nan. Duk wata ki je banki ki amso kuɗi. Suturan Hafiz da na Rukayya kuwa, duk na ɗauka. In ce dai ko shi kenan. Ta juya ga Rukayya, wadda ke ta murna jin an ce an daina tuyar masar, za ta huta da wahalar wanke-wanke da kai niƙa. Ta ce, Rukayya, na ji uzurinki, ba zan so in raba ki da mahaifiyarki ba kam, domin a yanzu ku ne kawai jin daɗinta kuma sanyin idaniyarta. Allah ya raya ku ya sa muku albarka. Ni zan yi ƙoƙari duk sanda na samu dama in zo in gan ku. Babanki kuma ki daina cewa baban Jummai ne, babanki ne. Idan kin yi sallah ki dinga masa addu'a, kina cewa Allah ya raba shi da kaidin mace. Kina ji na ko? Rukayya ta gyaɗa kai cikin jin daɗi. Tun daga lokacin ta kullace kalmar kaidin kishiya a zuciyarta. Kullum addu'arta kada Allah ya haɗa ta da kishiya ko a lahira ne. Bayan sallar la'asar Hajiyar ta yi haramar tafiya. Dukansu suka yi mata rakiya bakin mota. Ta sa direban ta ya sauke akwatunan tsaraba da ta yi musu na kayan sawa, 'yan waje masu tsada, da kayan wasan yara, su jirage da motoci na Hafiz. Suka yi ta murna. Ta ƙirgo kuɗi masu yawa ta ba Amina, har sai da ta yi hawaye don ta rasa da bakin da za ta yi mata godiya. Rannar Rukayya take tambayar mamanta, Wato mama, ita mace kaidi ne da ita? Dariya ta kama Amina ta ce ba kowace ba. Ta ce, Ana gane mace mai kaidi a fuska ne? Ta ce a'a, sai ta yi ne za a gani. Rukayya ta yi shiru cikin ɗan tunani, can an jima ta ce, To mama, su maza ba su da kaidi? Ta ce, Ba su da shi, sai dai macen tafi ƙarfinsu. Ta ce, Aho, shi yasa Anti Jummai tafi ƙarfin babanmu ya kore mu saboda ita tana da kaidi? Amina ta yi dariya sosai, surutun Rukayya har tsoro yake bata, kamar wadda ake kitsawa abubuwa a tsararka. Ta ce, Ban sani ba, ki shirya ki je can Jalingo ki tambaye su. Ta ce, Wallahi ba za ni ba, kada kaidin ta ya shafe ni. Mafarin ƙiyayyar Rukayya kenan da kishiya. A nan za mu dakata. Ku biyo mu a sannu zuwa cikin kashi na 3 don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Kada ku manta don ci gaba da yi mana liking tare da yi mana comment don ƙara mana ƙarfin gwiwa ta hanyar ci gaba da kawo muku wannan labari. Mun gode.